Wato ko kai ma fa da baka social media kana da damar samun kuɗi da intanet, domin kullum hanyoyin ƙara sauƙi suke yi. Hatta tafiyar da kake da ƙafar kama kuɗi ce, motsin da kake da jikin kama za ka iya samun kuɗi da shi. Amma ta yaya? Ku biyo ni cikin bidiyon don mu gane wa idonmu. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube mai suna SB Gwalalo. Ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, ku danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar an saki sabon update YouTube su dinga sanar da ku. So kamar yadda muka faɗa, za mu nuna application wanda za ka ringa samun kuɗi da shi, wanda ba wai sai ka yi tapping ko kuma wani farming ka jira wa'insu a wani a'a. Kawai za ka shiga shi kenan ka ci gaba da tafiyar da kake da kafar kama da ita yake amfani, ko da yanayin motsin da hannunka yake yi da shi yake amfani ake tara point. Kamar yadda kuke gani a wannan shine Health AI application ne wanda yake amfani da tafiyar da kake yi ko motsin jikin da kake yi. Idan ka zo za ka taba shi haka zai yi sacin ya bude maka. So bayan ya bude maka, wannan shine interface nashi da kamar da kuke gani. Bari na yi disconnecting a account dina domin na nuna muku yanda ake budewa. Kamar yadda kuke gani akwai a tsakiya nan akwai inda aka saka paste your Solana address. So nan zaka taba, in ka taba shi zaka je zaka tafi cikin wallet ɗinka. EBM wallet ake so, ba address daga exchange ba. Wannan ita ce phantom dina. Idan ta bude mini zan zo gurin receipt, sai na zo na yi copy din Solana address. Kamar yadda kuke gani ga Solana address. Idan na yi copy dinsa haka, zan yi baya ko kuma na yi minimizing na tafi na je wancan application. Idan na zo bayan ya bude, sai na zo na yi pasting dinsa haka a wannan gurin da aka saka paste your Solana address, sai na taba starting earning. Gashi nan yana connecting. So bayan ya gama connecting zai nuna maka kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan ka samu token ɗinsu guda 10 na ladan budewa da kai. Wannan shine sunan coins ɗin mai suna HP. So bayan ka bude, idan ka zo wannan gurin mai alamar kaman kallon TV ɗin nan, to shi zaka zo ka taba. Bayan ka taba shi zai nuna maka haka. So abin da yake so shine tafiyar da kake yi, kamar yadda kaga yana kirga lambobin nan haka, yana counting, shine abin da ake yi a cikin sa. Yanzu wannan motsin da kake gani yana yi, counting din da yake yi, motsa hannuna ne nake yi. So haka idan ka bude kai ma zai dinga amfani da motsinka yana kirgawa. So amma idan ka gama ko kuma wani uzuri ya sa kana so ka fita daga cikin application din, ba haka kawai zaka fita ba, zaka zo ka taba stop and save. Idan ka taba stop and save, so idan ka taba stop and save zai nuna maka shikenan, sai ka taba OK. So idan ka taba OK shikenan yayi saving din abin da ka riga ka yi. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun samu 31, wannan dan wanda na yin yanzu. Verified steps gashi nan 31. Idan muka zo nan gurin ga inda aka saka tax, to shi za mu zo mu taba wannan gurin da aka saka tax. A nan za mu zo mu yi tax din da suke cikin wannan application din. Kun gani akwai following dinsu a Twitter, akwai join Telegram dinsu, akwai retweeting posting dinsu a Twitter, akwai retweeting again, akwai like posting dinsu, akwai da sauran abubuwa da yadda ake yin tax. Kuma suna da yawa wannan in ka tsaya kai yi su, to ko anan zaka tara point mai yawa insha Allah. Amma shi wannan point din ba za su kai maka can kan balance ɗinka su hada maka shi a lissafi ba, sai lokacin da suka yi snapshot sai su ɗauko wannan point din na tax, sai su hada maka shi da balance ɗinka, sai su lissafa da shi. So idan ka dawo nan tsakiya wajen referral, ga inda zaka zo ka yi copy din address ɗinka haka.
za ka je ka tura wa abokanka wanda za su yi amfani da referral link ɗinka. Idan muka zo nan, wannan shine record na abin da kai, kamar yadda kuke gani 31 steps, Wednesday February 11, har da lokacin da kai abin da ka samu da taku nawa kai da waye duk gashi nan yana saving. To haka ka ringa ganin abin da kai a nan gurin, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza. Nan kuma shine home page, shine fuskar application din kamar yadda kuke gani. Idan muka zo nan sama ga gurin da za mu yi following ɗinsu a Twitter, ga inda za mu yi following ɗinsu a Telegram. So idan ka taba zai kai ka Twitter handle ɗinsu, sai ka yi following ɗinsu, sai ka danna wannan ƙararrawar, sai ka zaɓi all, saboda duk update ɗin da suka saki sai ka ringa samu kana sani. Kamar yadda kuka sani a cikin Twitter, kowane project ana iya duba na ina ne, yaushe project din nan yayi join da Twitter, kuma na wacce ƙasa ne shi, sannan followers din sa nawa, sannan shi kuma suwa yake following a Twitter, duk gashi nan. So amma dai muhimmin abu, idan muna so mu san project din na ina ne, na wacce ƙasa ne, za mu zo mu taɓa wannan yar aro din nan gurin inda aka saka 2025. Idan muka zo muka taɓa nan haka, zai wuce da mu, zai kai mu, kunga shi wannan na North Korea ne. So idan muka dawo sai mu koma cikin application din, sai mu ƙara komawa mu je mu yi following ɗinsu kuma a Telegram. Ka yi following ɗinsu, sai ka ringa samun update ɗinsu da zarar sun saki, saboda ka ringa sanin me yake tafiya akan project ɗin. Wannan airdrop ne jama'a, ba mining ba ne, airdrop ne, ba zai daɗe ba. Kuma gaskiya wannan karka yi wasa da wannan update ɗin, saboda gaskiya na ga masu dubunnan daloli a cikin wallet ɗinsu, amma kuma na ga suna yin wannan airdrop ɗin. Maganar gaskiya, wannan airdrop ɗin ba airdrop ne na wasa ba gaskiya. Ko da kana wasa da wayansu baka ɗauke su da muhimmanci ba, wannan dai kame da shi serious gaskiya. Ka yi tsaya ka yi shi sosai kafin lokaci ya ƙure ka samu abin da ka samu. So alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan video. Idan baka yi following channel ɗinmu ba, ka taba subscribing, ka yi following channel ɗinmu, ka taba mana liking, ka taba ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar an saki update. Masha Allah, sai an jima.